kuna yi kana gaya mata labarai a kunninta, labarai masu daɗi. Baby ina son ki, ha baby mun gama za mu je ina, ha baby zan aure ki, ko kuma baby me zan siya miki, baby ina son ki, ranar da mun yi last da muka yi yayi daɗi, wancan da muka yi ranar kaza ya fi min daɗi, a'a ni wancan. Kagan kuna yin kuna ji, kagan kana jin daɗi, kagan ina shiga, kuna inda kana yin nan inda kuna maganganu nan, kagan yana shiga, kana shiga kamun ka gane, kagan duka kun zuwa lokaci daya ko. Ka san da daɗi in kuna nan da mace kana making love da ita, ta zo kai ma ku zo ku haɗu ku zuwa lokaci daya, kusan kamar yan karo kamar asali ne ai. Za ka kamar da kun zo kun karo burub kun buga juna to haka ne. Kai da ta zo ta buga kai ka zo, ka yi kokari ka ce mata baby mu zo a lokaci daya ko ka kawo mu kawo a lokaci daya, to lokacin tana zuwa tana kawowa kana yin dama tana yin ka ce mata ka kusa ku dinga ce ka kusa ni ma na kusa, sai a lokaci daya kai kuna zuwa za ka ji kanka yayi wani boosting ne, za ka ji dadin da baka taba ji ba, domin me kun kawo a lokaci, za ka ji ta yi wet kai ma ka yi wet. So in kuna yin wannan haka za ka mace ba za ta iya yi ba tare da kai ba. Ta ce ni in baka ci ni ba wani ya ci ni ba na jin daɗi, kuma ta dinga ma abokananta labari kaza kaza kaza. So